أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفك لنا بها الغطاء وتغمرنا بالعطاء وتجعل أمام لنا بها الخطى بجاه سيدنا مولانا محمد عليه الصلاة والسلام. فقنا بها أيضا مسارع السوء يا الله نحن وجميع الأحباب من يومنا هذا إلى آخر التجليات الدهور إلى مستقرنا في أعلى إلين مأوى المقربين في جوار سيد المرسلين. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت مولانا ونصيرنا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan sallama muna yi wa Allah godiya mai kowa mai komai wanda ya kaddara saduwar mu a wannan guri daidai wannan lokaci a cikin wannan wata na rahama don karanta ƙur'ani da fassara gwargwadon abin da ya sawwaka. insha Allah ta'ala yau ma za mu ci gaba da karanta ƙur'ani da fassara gwargwadon hali a inda muka kwana a jiya. bismillah. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية واعتدنا للظالمين عذابا أليما. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. ولقد لام التحقيق أو لام القسم قد حرف التحقيق. حقيقة من بيوى النبي موسى للتافي وللتافي aka baiwa annabi Musa shine at-taura. waja'alna sannan mun sanya ma'ahu tare da shi akahu haruna wazira dan uwansa haruna ya zama waziri a wajensa. hakika annabi Musa shi Allah ya turo annabin Allah amma sai ya roƙi Allah cewa washdud bihi adri wa ashrukuhu fi amri kai nusabbihaka kasira wa nazkuruka kasira innaka kunta bina basira. ya Allah ka karfafa ni da wannan dan uwan nawa, ka karfafa bayana da shi, ka yi tarayya da shi a wajen wannan annabta don mu samu mu maka tasbihi mai yawa, mu yi maka zikiri mai yawa. shi yasa malamai suka ce anan dan uwa kala biyu ne. za ka iya samun wani dan uwa irin abin da yake so ma kansa yake so ma kanka, ko abin da yake so ma kansa zai so ma dan uwansa, kamar yadda annabi Musa ya nema ma dan uwansa Haruna. saboda shi ya roƙi Allah a bashi kuma Allah ya ce an karba kuma aka bashi tabbace. a ƙarƙashin wannan aya ne malamai suka ce ana buƙatar duk abin da ka zamo kana yi, in kasuwanci ne, in aikin noma ne, in sarauta ne, in
malanta ce, idan kai mai kuɗi ne ko sarki ne ko me kake sayarwa, ya kamata ya zamo kana da khalifa. Saboda shi Allah, da Allah yake cewa Allah ya rike khalifa, ja'ilun fil ardi, inni ja'ilun fil ard khalifa, na sanya wani khalifa na a doron ƙasa. Sai mala'iku suka ce a taj'al fiha man yafsudu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. So malamai suka ce wai menene yasa Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, na sanya khalifa na a doron ƙasa. Ai shi halifa yana buƙatar wanda idan ya ɗora ka a matsayin halifa, ran da ba ka ya zamo madadinka. To shi Allah akwai lokacin da baya nan ne? Babu. Allah ya ce wa ma kunna ghaibin fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin wa la naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Lallai sai mun tambayi waɗanda muka turo musu da manzanni, waɗanda ma aka turo sai mun yi bincike a kansu. wa la naqussanna alaihim bi ilmin, sai mun kissanta musu labari ta ilimi. Kai wa ma kunna ghaibin, ba mu tafi fakuwa ba fa inji Allah. To wanda baya fakuwa me yasa ya nemi khalifa? Ya ce inni ja'ilun fil ard khalifa, na sanya khalifa na a doron ƙasa. A'a, dan ya nuna wa halittan duniya gaba daya duk abin da kake kai fata Allah ya baka magada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko da ya wafati, addinin musulunci bai tsallako jaziratul arab ba, amma da yake ya bar giman bayan Allah waɗanda suka tashi tsaye kaman yana nan, irin Abubakar Siddiq da Umar al-Faruq, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib da sauran sahabbai, sai suka isar da addini wajen da ma ba a zata ba. So wannan yana nuna maka muhimmancin ka yi ƙoƙari ka bar baya duk abin da kake, in kan gaskiya ne ka tabbatar da kana da wanda zai gaje ka. In kasuwanci ne ka koya ma 'ya'yanka hanyar da kake, in ka yadda da ita, kafin mutuwa ta zo maka zan san sa aikin da suke. In ba haka ba, tunda ba shawara ake da kai ba, yaushe za ka mutu? Sai a wayi gari in dukiya ce ka tara, sai a wayi gari lokaci ɗaya cikin shekara ɗaya su cinye, saboda ba su iya kasuwanci ba ka koya musu ba. Mafi yawan mutane abin da suke fama da shi kenan. Inni ja'ilin fil ard khalifa, na sanya khalifa a doron ƙasa. To Allah ya ce nan haƙiƙa sai annabi Musa, wala qad atayna Musa al-kitaba waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, mun sanya tare da shi dan uwansa Haruna ya zama wazirinsa. Ai ma'ana mu'inan mai taimaka masa. Qul nazhaba ila al-qaumi allazina kazzabu bi ayatina, muka ce ku je zuwa ga mutanen da suka karyata da ayoyinmu. Ai ma'ana al-qibtu, fir'auna wa qaumuhu da mutanansa. Fa zahaba ilaihim bir risala fa kazzabuhuma, sai annabi Musa da shi da Haruna suka je wajen fir'auna da kafuransa, suka isar musu da aiken Allah, amma sai suka karyata, suka ce karya ne. Fa dammarnahum tadmira, muka hallakar da su hallakarwa, in ji Allah. Menene dammara? Ma'ana ahlaknahum ihlakan, muka hallakar da su hallakarwa. Wa zkur qauma nuhin lamma kazzabu rusula, ka tuna mutanen annabi Nuhu a lokacin da suka ƙaryata da manzanninsu. Nan annabi Nuhu an san shi kadai aka turo, domin ya kira mutane zuwa Allah alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 yayi yana kira zuwa Allah. In ka cire shekara 50, 950 yayi. Ko da yake wannan shine nassin da Qur'ani yazo da shi, amma akwai ikhtilaf wajen malaman tafsiri, sun ce to shekarunsa kafin a turo shi fa. Sannan bayan kuma an hallakar da mutanen nan, domin an yi ruwan tufa na shekara nawa yi. Wannan ne duka shi Qur'ani a dunkule ya ce alfa sanatin illa 50 ama. To malamai suka ce me yasa Allah ya ce kazzabar rusula, sun ƙaryata manzanni, kuma manzo ɗaya ne aka turo musu. Malamai suka ce ai su manzanni gaba ɗayansu dukkansu sun zo da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kowane annabi a zamanin sai nuna wa mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ma qultu
ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa da ni da annabawan da ke gabani na shine la ilaha illallah. Anan sai aka fahimci duk annabawa Allah sun zo da tauhidi ne, don haka wanda ya karyata annabi guda ɗaya kamar ya karyata annabawa gaba ɗaya ne, shi yasa aka ce ar-rusula. Ko kuma fassara guda ɗaya, annabi Nuhun dadewar da yayi a cikin jama'a yana kiransu zuwa ga Allah ba su yi imani ba, wannan dadewar da ya shi yasa aka kwatanta su kamar sun karyatar da manzanni ne, saboda shi ya dade a cikin su shekara 50. shine wazkur qawma nuhin lamma kazzaba rusula bi takzibihim nuhan lidul libsihi, saboda tsawon zamanin da yayi fihim ka annahu rasulun, kamar shi ar-rusul matsayin manzanni yake, aw ko kuma da anna takzibuhu takzibul li baqir rusul, ko a ce a ƙaryata wanda suka yi wa annabi daya to sun ƙaryata dukkan annabawan Allah, litirakihim fil maji'i bit tauhid, saboda sun yi tarayya dukkan su sun zo da tauhidi ne na kadaita Allah. agraqnahum muka nitsar da su, jawabun lima waja'alnahum linnas, ma'ana ba'dahum muka sanya su ayatan ibratan abun lura, wa atadana mun yi tanadi fil akhirati lizzalimin ga azzalimai sune kafirai, azaban alima azaba mai radadi, mu'liman sawiyan ma yuhillu bihim min ad-dunya, abinda zai halatta zai sauka akan su na daga duniya. wazkur adan وعادا وثمودا وأصحاب الرسل وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تكبيرا. واذكر عادا قوم هود، كتنا آدا ومتنا النبي هود، wa samudu qaum salih, da samudawa mutanen annabi salih, wa ashabur ras, da ma'abuta rijiya ana cewa ar-ras din nan ko dai mutanen annabi shu'aibun ne, ismun bi irin ne, wa nabiyuhum qila shu'aibun, wasu malamai sun ce annabi shu'aibu ne, wa qila ghayruhu wasu sun ce wani sa ne, kanu qu'udan sun kasance suna zaune haulaha a gefen wannan rijiya, fanhara bihim sai ta rusa da su, wa bi manazilihim da gidaddajin su suna zaune Allah ya halakar da su. Wasu malamai sun ce ar-rass din nan wani bawan Allah ne, wani annabi ne Allah ya turo zuwa ga mutanensa, suka je ya ta kiransu zuwa ga Allah, suka kisi bishi, suka je suka jefa shi rijiya, suka fasa mai kai, suka nemi wani katon dutse suka rufe rijiyar. Shine aka ce wani mutum baki kullum zai je ya kwadago ya kawo masa abinci ya ci ya zubura masa abin sha a cikin wannan rijiya. Sai Allah ya kaddara wata rana shi wannan mutum sai bacci ya share shi, bai samu ya dawo wajen wannan annabi ba har tsawon lokaci. Ko da ya zo mutanen sun tuba har sun fito da shi daga rijiya, wanda aka ce har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana ɗora hannunsa a kai inda aka yi masa wannan rauni. To malamai sun yi maganganu akan wannan hadisi, amma shi shehu ya ce wala Allah ko a kabari ne aka gansa, in haka ne ai su annabawa ko a kabari Allah ya rayar da su, saboda innal arda la ta'kulu ajsadil anbiya, su ita ƙasa ba za ta ci gangan jikin annabawa ba. To shine Allah yake cewa wazkur adan wa samud qaum salih wa ashabar ras, ma'abuta wannan rijiya sun kasance, wa qurunan aqwaman bayna zalika kasira, akwai wasu jama'a tsakanin wannan da yawa. Menene qurun? Malamai sun ce shekara 100 zuwa 100 shine qarnu, centuries kenan. Wasu sun ce 120, wasu sun ce 100 da kaza. Wasu malamai sun tafi akan cewa a'a alqarnu ba shekara 100 bane, al'umma ne. Idan aka tafi da al'umma aka shafe su aka zo da wasu wayanda ba su ba, to wannan an shiga karni ɗaya kenan. Sun yi kiyasi da hadisi manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam khairul qurun qarni summa allazina yalunuhum summa allazina yalunuhum summa allazina yalunuhum. Fiyayyen mutane sune wayanda suka yi zamani da ni,
sannan wa'anda za su biyo baya, sannan wa'anda za su biyo baya, sannan wa'anda za su biyo baya. Mai ruwayan hadisi yake taliban in gane a qala zalika salasa marra, shin annabi sau uku ne ya faɗi sun mallazi ne ko sau biyu. Wannan dai shine ya nuna maka sahabban annabi sai tabi'ai sai tabi'ut tabi'in. Shine wa qurunan baina zalika kasira, ay baina ad wa ashabar ras wa kullan darabna lahu al-amsal, dukkan su mun buga musu misali fi iqamatul hujjati alai, wajen tsayar da hujja akan su. Falam nuhlikuhum illa ba'da al-inzar, ba al'umman da muka taba hallakarwa sai bayan mun musu gargadi. Wa kullan shine ko وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تدبيرا ولقد أتوا على القرية التي أنذرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. ولقد أتوا على أي معنى مر كفار مكة على قرية التي أمطرت مطر السوء، akan alƙaryan da an mata ruwan da ya kasance na asau, ruwa masu muni. Su ne mutanen waye? Mutanen annabi Nuh. An yi musu ruwa daga sama kamar yadda ƙur'ani ya tabbatar cewa su mutane ne wal mu'tafikat. Allah ya zo musu da ruwa na duwar watsu. A nan ne ana aka ce su mutanen annabi Nuhu mai suka yi luwaɗi haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man wajadtumuhu, duk wanda kuka same shi ya amala qaumu ludin, yana aikata aikin da mutanen annabi Nuhu kuke yi, faqtulul fa'ila wal maf'ul bihi, a kashe wanda yake yi da wanda ake yi da shi. Shi luwaɗi ya fi zana zama bala'i, saboda shi luwaɗi in mutum ya yi aure ko bai taba aure ba, idan dai ya balaga aka kama shi ya yi luwaɗi, wannan mutum a kashe shi har ya mutu. Manzo Allah ya ce a kashe alfa'il wal maf'ul bi, da wanda ake yi da shi da wanda yake yi, dukkan su jinin su ya halatta a kashe su. Wasu malamai sun ce in an kama mutane suna luwaɗi, a nemi benen da ya fi zamowa tsalle fi nisa a sama, a wargo su daga sama, sannan in sun karire kuma a jefe su da duwar watsu, kamar yadda Allah ya wa mutanen annabi Nuh. Shi yasa luwaɗi haramun ne yan uwa. Mutumin da za ka ga yana lamarin dan Daudu, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai sai maganganu akan waye ake ce ma dan Daudu. Shi dan Daudu akwai mutumin da yake da takasso, karya gabobi, mu'amala irin ta mata, muryan mata, yana sanya mu'amala da mata, azzakarin shi baya tashi kuma baya da sha'awa. Wannan shine dan Daudun da musulunci ya san da shi, kamar yadda alqur'ani yake faɗi, wa'anda so kasance wattabi'ina ghayru ulil irbati min ar-rijal, wa'anda suke kai kawo a wajen ku daga cikin mazajen da ba su da sha'awa. To anan wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa a gida, sai ya tarar da matar shi Maimuna, akwai wani dan uwanta sahabin annabi ne, sai akwai wani dan Daudu da yake yawan shiga gidajen matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce ma wannan sahabi, idan Allah ya sa gobe kun ci garin Da'ifa da yaki, zan nuna maka wata mace ta qabilu bi 40 wa tadbulu bi 80, tana fuskantowa da 4 ta juya da 8, ma'ana kamar yanzu Bahaushe yake ja tana takin 60 70. Sai manzo Allah ya ce shi wannan da nake gani yana shigowa a wajen matan nan, ni na dauka ba haka yake ba, ashe shi shedani ne. Sai annabi ya ce to a fitar da shi daga gida. To anan fa ana maganan wanda yake baya da ra'ayin mata, shi mai ra'ayin mata wanda zai sutura irin ta mata, ya shiga tare da mata dan yayi zina da su, wannan fasiki ne kawai. Idan kuma ya kasance ya shiga daudancin ta hanyar da za a dinga luwaɗi da shi, to wannan mutum ba mutumin kirki bane, ba a ma'amala da shi, saboda tunda mutanen annabi Nuhu suka yi luwaɗi Allah ya halakar da su. Ba a samu wata al'umma da ta farfado da martaban luwaɗi ba sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka luwaɗi bala'i ne kuma musiba ne. Allah yana ba da labari yake cewa wa kullan darabna lahu al-amsal, haka wa kazalika tabbarnahum ko
وكلا تبرنا تدبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء حقيقة سنزو أكان القرية da aka yi mata ruwa masu muni ma'ana مصدرا ساء أي معنى بالحجارة وهي عظمى قرى قوم لوط فأهلكها الله أهلها لفعلهم الفاحشة saboda suna aikata alfasha afalam yakunu yarawnaha wai mutanen nan ba sa gani fi safarihim tafiyan da suke ila sham fa ya'tabirun ya kamata su lura wal istifham litakrir wannan tambaya da ake dan tabbatarwa ne bal kanu la yarjuna yukhafuna nushura ba sa kaunar a tashe su haɗu da Allah su samu kyakkyawan hisabi ma'ana ba'san fala yu'minun ba za su yi imani ba وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي بعث الله رسولا إن قاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من ضل سبيلا وإذا رأوك إذا سكنك يا رسول الله إما يتخذونك إلا هزوا با أبن ذا سرقك دشي سي إزجلي مهزوا به يقولون أبن ذا سفدا وي أهذا الذي بعث الله رسولا wai wannan shine Allah ya aiko manzo wannan ba wai sun faɗa bane akan ikrari a'a sun faɗa ne akan inkari da izgili wai wannan shine manzon da aka turo muku wai a hadha allazi ba'atha Allahu rasula wannan shine Allah ya aiko manzo fi da'awa ma'ana muhtaqirina lahu anir risala suna kaskantar da ma'aiki akan wai manzancin da aka nuna masa in mukhaffafa min as-saqaliyya واسمها مخزو أي أنه كاد يدلنا يصرفنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها والله كدني يرجي يربا مدغما كم أبن بوترمو بعدن da yake mun yi hakuri akan su ba wai ka ji kadan ya rage ya raba su da gumaka ba dan da suke hakuri ba la sarafna anha qala ta'ala wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba da sannu za su gani ko za su sani a lokacin da suka ga azaba ayanan fil akhirah man adallu sabila wane ne ya bace akan tafarki na gari musulmai ne ko su aqta tariqan ahum amul mu'minin ara'aita akhbirni ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila حسبوا أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا أرأيت أخبرني من اتخذ إلهه هواه wai wanda ya rike abun bautan shi shine son zuciya ai ma'ana mahawiyahu qadamal maf'ul الثاني لأنه أهم وجملة من اتخذ مفعول أولا لرأيت والثاني أفأنت تكون عليه وكيلا ويكاغا متمن ديريكي son zuciyarsa shine abun bautansa wai kai zaka iya zamowa wakili a kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu wanda yake mafi fusatar da ubangiji wanda aka bautawa a doron ƙasa wanda ya kai alhawa son zuciya saboda me shi son zuciya yana tare da annafsu abinda rayuwarka ke so shi kuma qur'ani ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi lallai ita rayuwa tana umarta da mummunan abu sai wanda Allah ya riga ya ji kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yu'minu ahadukum imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bihi sai dai ya aje son zuciyarsa gefe ya kasance ba abin da yake gabansa sai abin da nazo da shi to shine qur'ani yake cewa wai wanda ya kasance ya rike abin bautan su hawahu kai zaka iya kasancewa wakili a kansa afa anta takunu alaihi wakila ma'ana hafizan tahfizuhu an ittiba al hawa
am tahsibu anna aksarahum yasma'una aw yaqilun inhum illa kal an'am bal hum adall. Wai kana zato mafi yawan mutanen duniya suna aiki suna jin gaskiya ko suna aiki da gaskiya? Inhum illa kal an'am bal hum adall. Wasu mutane kaman dabbobi suke, kai akwai wanda yake ma ya fi dabba bace hanya. Saboda ita dabba yanzu idan kana da rago ko kana da kare ko kana da akuya ko kana da jaki ko doki ko raƙumi, duk wani ko kaza ko tantabara, in dai ka saba bata da ta ganka za a gane cewa wannan mai ita ne. Kare zai dinga kada maka gundi ya bi ka duk inda aka je zai bi ka. So amma su dan adam shin ya san wanda ya halicce shi? Bai sani ba. Shi dan adam an turo annabawa su gaya masa abu kaza ba kyau, abu kaza yana da kyau, alhali ba sa son su ji wa'azi, ba sa son su ji abin da yake shine haramun bale su guje masa, ba sa son su kiyaye abin da yake shine halal bale su aikata. Shine Allah yake cewa akwai mutanen da gwara dabba da su. Kuna zaton anna aksarhum yasma'una aw yaqilun inhum illa kal an'am bal hum adall. Kuna zaton mafiyan suna da hankali ko suna ji irin na fahimta? Waɗansu ba kaman komai suke, kaman dabbobi suke. Kai akwai mutumin da ya fi dabba bace hanya, domin dabba ta san mai ita, ta san abu da zai cutar da ita. In ka ɗauki sanda ka ce ka dake ta za ta gudu, in ka ce ka aibanta ta za ta gudu. Amma ɗan adam ga ƙur'ani yana bayyana masa cewa wannan abun fa da kake ba daidai ba ne, kuma ya dage yana aikatawa. Wannan ƙur'ani da aka saukar, Allah ya ce da ƙur'anin nan akan dutse maka saukar da shi, sai kaga dutse tsagewa yake yi, ba don komai ba saboda tsoron Allah. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da mun saukar da qur'ani akan dutse, zaka ga dutse saboda tsoron Allah yana tararratsewa saboda kashiya tsoron ubangiji. A qur'ani Allah yake cewa zuciyar dan adam ta ma fi dutse bushewa. Kal hijara au ashaddu qaswa, kamar dutse take. Kai akwai zuciyar da gara dutse da ita, saboda inna min al-hijara lama yatafaddar minhu al-anhar wa inna min hala ma yashaqqaq fa yakhruju minhu al-ma. Daga cikin su akwai wanda za ka ga ya fado daga sama, akwai dutsen da za ka ga ya fatse ruwa na fitowa a karkashin sa. Duk wannan saboda tsoron Allah ne. Amma dan adam in ana karanta Qur'ani a kansa, shi baya ji tsoron ubangiji. Duk abin da aka faɗa mai ya dauka cewa kamar tarihi ne. To shine Allah yake faɗi anan, yake cewa am tahsibu anna aksarahum yasma'un sama'a tafahumin am yaqiluna, ko suna aiki da hankali? Ma taqulu lahum inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ma'ana akhtaru tariqun minha li'annaha tanqadu liman ya'tadaha. Dan dabba za ta jayu ga wanda ya saba da ita, amma wa hum su mutane la yad'una maulahum, ba sa yi wa ubangijinsa da'a, al-mun'imu alaihim, wanda yake ni'imta su. Allah ya saukar maka ruwa daga sama, ba wanda zai ce shi ya maka su. Mu muka saukar da wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, muka bayan mun sauko da ruwan sama mu muka tsiro muku da amfanin gona. Kulu war'au an'amakum inna fi zalika kulu ku ci war'au an'amakum, ku kiyaye dabbobinku. Duk wannan abin da zai tsiro a ƙasa an yi shi ne dan bani adam, ko ka ci ko dabbobinku su ci. Sannan kuma in ka yi jima'i ka sadu da mace, bayan ka sadu da ita, wannan maniyi da zai je a cikin farjinta, kai baka san yadda ake sarrafa shi ba, baka san ya Allah ya yi da shi ba, har ya halatta maka da. Allah yana ce afara'aytum ma tumnun antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun nahnu qaddarna bainakum al-maut wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubdil amsalakum wa nanshakum fi ma la ta'lamun. Wai afara'aytum ma tumnun, wai abinda kuke jefawa na mani, a antum takhluqunahu, ku kuke halittarsa? Am nahnu al-khaliqun, ko mu ne masu halitta inji Allah? A'a, Allah ya ce mu ne masu halitta. So ashe kaga ƙwaran gashi na ɗanka baka taimaka ma Allah wajen halittarsa ba, balle kai lokacin da aka yi ka baka sani ba. Ɗanka ka san lokacin da aka ɗauki ciki, to shi kansa baka san ya Allah ya yi shi ba, balle kai lokacin da aka yi ka baka da labari. To shi yasa anan ɗan adam
Allah yana maganan cewa wai kuna zato mafi yawansu yasma'una aw yaqilun inhum illa kal an'am bal hum adall, wasu mutane ma sun fi dabba bace hanya. Inna rabbaka ko alam tara ila ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ألم ترى تنظر إلى فعل ربك يا كيدن أدم كي نزري كدنغ دوب أيكن دا أبنجدن كيكي أيكتاوا كيف مد الظل يا الله يميك الد إنوا وينزد مكشي قدري ذاك سامو إنوا تنا ميكي sai garin Allah ya waye idan rana ta fito kuma sai ranar ta kasance kuma sai yamma. Da Allah ya ga dama sai ya bar mu cikin duhun dare gaba daya. In ji Allahu lakum al-layla sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare mai kakke ba wanda wane ne zai iya zo muku da shi in ba Allah ba. Idan da Allah zai miƙar da rana ta zama sarmadan, wane ne zai iya zo muku da dare in ba Ubangiji ba. To ashe wannan ni'iman da Allah ya mana, kaga dare ya shigo, bayan dare kaga ya rana, wannan wata ni'ima ce da Allah ya yi. Da Allah zai tabbatar da dare ne gaba ɗaya, sanyi zai mamaye duniya duk mahallaka. Da Allah zai bari rana ita kadai ce ba dare, zafi zai kashe mutane. So amma Allah ya yi haka dan ni'imarsa ya zo da tulijin laili fil nahar wa tulijin nahara fil layl. Allah yake shigar da dare a rana, ya shigar da rana a cikin dare. Duka wannan Allah yana yi ne da ikonsa kuma don amfanin ku. Yanzu abun al'ajabi dan uwa, kana ganin rana ba ta da amfani. Da Allah zai kaddara a yi sati ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya ba rana, duk duniyar nan za ta koma kankara ta sandare. Domin duniyar da take gefe, ƙasusuwan da ƙasashen da suke a gefen duniya, za a ga kankara tana mamaye saboda ba sa ganin rana. Kankara suno kowane lokaci a cikin suno suke. To shi yasa ita ranar da za ka yi shuka a cikin ɗaki, in ta fito wajen da rana ba ta buga ta ba za ta yi ba. Da a gonanka wani rumfa icce mai inuwa sai kai shuka a ƙasansa ba za ta yi ba. Menene ya kamata ya ji daɗi don kullum cikin inuwa yake, amma don a nuna maka ita ranan bayan dare ya wuce ita take gasa amfanin gona, bayan ta buge shi ya ji daɗi ya samu ya gaba. Duk manoma ne anan, duk mutumin da ya shuka karkashin ice, in dai icen nan yana da inuwa an san abin ba zai ba. Tare da hasken rana yana buga, amma babu hasken rana da tsakaninta da shi, da dalilin haka zai mutu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan ni'ima ce da yayi mana, ya sanya mana ash-shamsa, ya sanya rana da wata. Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla min waqti al-isfar ila waqti tulu'i shams walau sha'a rabbuka laja'alahu sakina. Da ubangiji ya so sai ya marar da shi, ya tsayar da shi na tsacce, ma'ana muqiman la yazulu bi tulu'i shams. Ko da rana ta kullo, ranan ma ta bayyana, Allah yana da damar ya rike daren ya zamo dare ne kuma ga rana. Da Allah ya yi haka, to da kuma akwai matsala. Amma saboda ni'imarsa ya zo da dare, ya zo da yini, ya zo da dare, ya zo da yini, sai Allah yake cewa sun maja anna shamsa alaihi dalila, muka sanya rana ta zamo zillun, ya zamo dalili. Falaula shamsu ma urifa zillu, ba dan rana ba da ba za a gane inuwa ba. A nan ƙarƙashin wannan aya malamai suna bugo da hukunci da yawa, wai ba dan wanda bai yi karatu ba, menene amfanin mai karatun? Ba dan wanda bai yi karatu ba, shi wanda ya yi karatun mai amfanin karatunsa? Wa za ka koyawa? Wa za ka yi wa ma'azi? Wa za ka jagoranta? Tunda kowa irin kaɗai da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ba dan talaka ba, menene amfanin kuɗin mai kuɗi? Ka je ka sayo kaya, tirela, kai ka janyo mota, har ka zo garin nan, da ka zo buhunka 300 ka sauke su, ina amfanin kuɗin? To ashe da ba dan rana ba da ba a gane duhu,
ba dan duhu ba a gane fa'idar rana. Duk yanda kake a matsayinka idan ka ga talaka wata ni'ima ce a wurinka. Ba dan shi ba kai zaka sauke kaya. Alhaji zai iya sauke buhu 300 shi kadai ya sayar, bai isa ba. So ashe duk abin da kaga wani in Allah ya aje shi to dalili ne akan dan wani ya ji daɗi. Da ba dan mai wanki ba kai zaka wanke kayanka ko gege su zaka yi, ka dafa abincinka ka sauke kayanka duk wani abin da ya kamata a yi. In ka sayar da kaya kai zaka dauke, dan ba lebaran da zai dauka ma, kowa mai kuɗi ne. Ashe in ka lura kuɗinka suna amfani ne, darajarsu tana tasiri wajen da yake akwai talakawa. Shi yasa Qur'ani yake magana akan cewa ba dan dare ba da ai ba za a ga rana ba. Me ya fa'idan tukun ba dan rana ba da ba za a ga fa'idan shi ba. To wannan kenan laj'alahu sakinan summa ja'alna shamsa alayhi dalila falawla ash-shamsa ma urifa az-zull summa qabadnahu ma'ana ay az-zill al-mamdud ilaina qabdan yasira. Sai muka damke wannan inuwa damkewa a hankali. Wai shi yini idan ya bayyana, idan ana cikin duhun dare, in yini zai bayyana ba gaba ɗaya bane direct za ka ga gari ya waye, a hankali ne Allah zai dinga rike, zai dinga damke wannan duhu. Haske yana bayyana ana rage duhu, haske yana bayyana ana rage duhu, har garin Allah ya wari gari tartar kana ganin kowa. Da Allah ya ga dama sai ya zo da shi direct, to amma ba haka yake so ba, yanda kuma ya faɗa haka yake yi. Shine qabdan yasiran, haka muke rike shi ma'ana khafifan bi tulu'i shams wa huwa allazi ja'ala lakum al-layla libasa وهو الذي أرسل الرياح نشورا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح نشورا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا. shine Allah wanda ya saukar muku da dare sutura, satiran kan libas wannan masubata. Allah ya sanya muku bacci hutawa, rahatan lil abdan bi qati'il a'mal, saboda yanke aiki. Wa ja'ala an-nahara nushura, Allah shine ya sanya rana lokacin da za ku watsuwa ku nemi abinci, manshuran fihi libtigha'ir rizqi wa ghayrihi, saboda ku nemi arziki da waninsa. Wannan Allah wa huwa allazi ja'ala lakum al-layla libasa, Allah shine ya sanya muku dare ya zama sutura. Yasa malamai suka ce mutumin da ya rasa suturan da zai sallah, idan a cikin duhun dare ne za su iya su tashi su yi sallah, idan dare ne mai wata mai haske to za su iya su yi jam'i. Amma menene suka ce, ko da su daban-daban ko a yi sallah amma limamin su a tsakiyar su ba a gaba ba. Saboda Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakumul layla libasan, Allah shine ya sanya muku dare sutura, wannan musubatan, Allah ya sanya muku bacci hutawa, rahatan lil abdan bi qadal a'mal. Yanzu idan aka ce mutum baya bacci to bai da lafiya, dan haukacewa zai, domin shi bacci idan kai shine zaka kwanta ka samu ka huta. Waja'alna an-nahara ma'an nushura, mun sanya lokacin yini wanda za ku ruwatsu ku nemi abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taqdu himasan wa taruhu biqana. Da za ku dogara ga Allah hakikanin dogaro, da Allah zai azarta ku kamar yadda yake azarta tsuntsaye.
tsuntsu baya da wurin aje abinci, tsuntsu baya da aljihun sa kuɗi, tsuntsu baya tanadin komai, amma kullum zai yi sammako yana fama da yunwa kafin yamma kuma ya ƙoshi, bai san lokacin kaka ba bale damana, kuma kowane lokaci ya tafi sai Allah ya bashi abincin da zai ci. To da mutane za su dogara ga Allah hakikanin dogaro, la razaqakum kama yarzaqu tayr, Allah zai azarta ku kamar yadda yake azarta tsuntsaye. Tsuntsu ya wayi gari cikin yunwa amma kafin yamma kuma ya samu ya koshi. So wannan aya tana nuna fa'idan aje a nemi aikin yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ja'ala rizqi tahta rumhi, Allah ya sanya arziki na a ƙarƙashin goron mashi na a wurin yaƙi. Kenan nan ana nuna maka ɗan uwa kada ka zauna a masallaci ko ka zauna baka da aikin yi. Duk mutumin da bai da aikin yi dole ya roƙo. In malami ne bai da aikin yi dole kwaɗayi yawa. Idan malami bai da aiki ba zai faɗi gaskiya ba. Saboda alhajin da ke baka yau ya baka gobe ka ji ya faɗo na ba za ka gaya masa gaskiya ba. Saboda Allah yake cewa idza nudiya lis-salati menene wa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Idan an gama sallah ku warwato a doron ƙasa wabtagu ku nema daga falalan ubangiji. Wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah ambato mai yawa don ku samu babban rabo. Arziki guda 10 ɗayan shi guda 9 suna cikin kasuwanci ko noma ko kiyo, guda ɗaya ne ake samu ta wannan hanya wanda ba irin wannan ba. Shi yasa ya zamo kana da aikin yi. Kana nabi Allah Dawud, an ce annabin Allah Dawud yana da aikin da yake yi. Menene yake yi? Yakan fita ya sassako ice, ya yi sanduna don ya sai ya samu abincin da zai ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa ɗayanku ya yi sammako ya je da igiya a cikin duwar watsu ya yo kan icce na faskare wanda zai zo ya sayar da shi ya kare mutuncinsa, shine yafi alkhairi fiye da ya roki wani mutum a ɗauku au mana. Ka roki wani mutum ya baka ko ya hana maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mas'alata kaddun yakaddu biha, ita roƙo wani ke kitan fuska ne da mutum ke ma fuskarsa. Za a yi wayi gari idan ka cika roƙo a wayi gari duk fuskar naman fuskanka kake roƙewa, a tashi alkiyama ba komai a fuskanka. Shi yasa yan uwa musulmai Allah ya ce wata annan nahara ma'asha, mun sanya yini lokacin da za a nemi abinci. Nan yace waje annan nahara nushura wa huwa allazi arsala riya, shine wanda ya aiko iska. Wa fi qira'atin arsala ri nushran bayna yaday rahmatihi, Allah ya aiko iska wanda yake bushara kafin Allah ya sauko da ruwan samansa. Wata rana sayyidina Ali aka ce yace masa habbai yau yana ganin rahamar Allah ya guje ya tsere ya barta. Sai sahabbai suka zo suka ga wa annabi suka ce ya rasulullah, ka ce anta madinatul ilmi wa ali babuha, kai ne kofar ilimi sayyidina Ali, kofar kai ne birnin ilimi Ali, kofar ilimi. Yau Ali ya faɗi wani magana wanda hankalinmu bai karɓa ba. Aka ce me yace? Suka ce sayyidina Ali ya ce raditu bil yahud wan nasara, sannan kuma na ga rahama na gudu na barta. Sai manzo Allah ya ce in mutum ya faɗi magana ba a zartan mai da hukunci, a je a kira shi a tambaye shi ina ya gani ko me yake nufi. Ana kiran sayyidina Ali aka ce ka ce ka yadda da maganar Yahudu da Nasara? Yace kwarai ko Qur'ani ne ya gaya mu. Wani magana ya ce qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab kazalika qala allazina menene la alamuna misla qawlihim. Nan sai aka ce to ai Yahudu sun ce Nasara ba akan komai suke ba, Nasara ma sun ce Yahudu ba akan komai suke ba. Dan Allah wannan magana sahabbai kun yadda da ita yadda suka faɗa haka ne ko kuma su akan wani abu suke? Kace lalle ba akan komai suke ba. Ce to kun ji daya. Nabi fa da yace ya ga rahamar Allah ya gudu ya tsere ya shige daki. Yace Qur'ani ne yace ai Allah yana aiko ar-riyahu nushran bayna yaday rahmatihi. Iska za ta zo ta kada ta yi bushara kafin ruwan sama ya zo. Da Allah wannan rahmatihi ba ruwan sama bane? Wane ne cikin kuje da ya ga hadari bai koya daki ba? Yace ai shine yaday rahmati. To shi yasa in aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan mutum yayi magana ko ya zartar da hukunci, kada ku ce abun ba gaskiya bane illa an tara kufran bawahan, sai dai idan kun ga kafirci karara akan abin da ya faɗa babu dalili cikin Qur'ani da hadisi.
نشرا بين يديه رحمته أي متفرقة قدام المطر. وفي قراءة بسكون الشين تخفيفا، وفي أخرى بسكونها ونون مفتوحة مصدر، وفي أخرى بسكونها ودم الموحدة بالدال النون أي معنى مبشرات. ومفرد الأولى نشور كرسول والأخيرة بشير. وأنزلنا من السماء ماء طهورا مون مكسوكر دلوات أركككي دقا سما الماء ديروان دي سوكو دقا سما زائي إبادة دشي كما نند أكي فتا منين طهور طهور زي إبادة ما أنا قد بيو akwai duhurin na tsarki alma'u duhuru almutahhir li ghairi ruwa mai tsarki mai tsarkakar da wani shi akwai ad-duhur tsarkin da ba wai zahiri yake tsarkakewa ba yana tsarkakar da abin da ke cikin zuciya wannan kuma ruwa ne ranar alkiyama wasa qafum rabbuhum sharaban duhura nan kuma wa anzalna minas sama'i ma'an duhura to wani irin tsarki nan tsarki ne na al-abdan dan yanzu kafir yana shan ruwa amma ba za a tsarkake masa imani ba kenan nan suna magana akan tsarki ruwan da za a yi wankan janaba da shi ko a yi alwala da shi wa anzalna minas sama'i ma'an tuhura ruwa mai tsarki mutahhiran luminene lurihi bihi baldatan maita dan murayar da kasar da ta kasance ta bushe بالتخفيف يستوي فيه المذكور والمؤنث ذكره باعتبار المكان ونسقيه في الماء مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا wannan ruwan da muka saukar daga sama muna shayar da dabbobin ni'ima da yawa sannan kuma da mutane bani adam da yawa suna shan ruwa inji Allah wa anasiya kasira jam'un ne na insan asalahu anasina ne fa ubdilatin nunin ya wa udghimatin fiha al-ya'u aw jam'un na unsa ko insiyin ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل أمة في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا ولقد صرفناه أي الماء بينهم ليذكروا من جويد وإن الروا أتكان سدنس وأستو أصله يتذكر إدغام التاء في الدال وفي قراءة ليذكروا بسكون الزال وضم الكاف أي نعمة الله به فأبى أكثر الناس إلا كفورا الله يأتي تسندي الروا mun sanya muku komai yana rayuwa ne ta dalilin ruwa waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin mun sanya ta dalilin ruwa komai yake rayuwa komai dabbobi sai da ruwa bayan Allah sai da ruwa tsirrai sai da ruwa kifaye sai da ruwa tsuntsaye sai da ruwa duk wani abun duniya da kake gani in ba ruwa ba zai rayuwa in ji Allah waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin kowane abu yana rayuwa ne ta hanyar ruwa ɗaya kenan sannan na biyu abinda ma baya rayuwa da ruwa to asalin shi abinda yake ci ya rayu daga ruwan yake da akwai dabbobin da ba sa shan ruwa suna rayuwa a daji ba ruwa amma abincin da za su ci asalinsa daga ruwa ne ashe in ba su rayu da ruwan ba abincin da suka ci daga ruwan yake to shine Allah ya ce wasarrafna mun karkatar da wa'annan ruwa ba dan komai ba dan su wa'astu amma fa aba aksaran nasi illa kafura mafi yawan mutane ba sa gode wa ni'imar da Allah yayi sai dai su kafirce wa ubangiji illa kufura juhudan lin ni'ima haisu qalu mudirna bi nau'i kaza wa aba aksaran nas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sun an musu ruwan sama yana tare da sahabbai sai ya ce musu har ta durura ma za qala rabbuna shin ku sahabatu ko kun san abin da ubangiji ya faɗa kalu suka ce ba mu sani ba ya rasulullah sai ya ce Allah ne ya ce asbaha ibadun mu'minin bin wa kafirin bi bayina sun waye gari wasu sun kafirce min wasu sun butulce min sai sahabbai suka ce menene ya rasulullah wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala mudirna bi fadli nau'i kaza wa nau'i kaza wa nau'i kaza fa huwa mu'minun bil kawkib kafirin bi
duk wanda ya ce ruwan saman da aka yi mana an yi su ne a watan August, in dai ba da August ba a ruwa, ko ba da tauraron kaza ba, ko ba da lokaci kaza ba, ko in ba gari kaza ba ai ruwa ba, ko dalilin kaza ya kawo ruwa, to wannan mutum ya yi imani da tauraru ya kafircewa Allah. Amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, duk wanda ya ce an mana ruwan sama da falalan Allah da rahamarsa, fa huwa mu'minun bi kafirin bil kawkabi, shine wanda ya bada gaskiya da Allah ya kafirce wa tauraro. Dan Allah ya nuna maka wannan iko, da in watan August ya bayyana a Lagos akwai mutanen da ke tafiya gida ma, saboda me ruwan sama ne za a dinga yi kwana 20, kwana 10, wata ɗaya ba a dauke ba, dan ajiyan da ka aje sai ka cinye. Amma ya an waye gari dan Allah nuna maka shine mai ruwan, ba watan August din da yake ruwa ba, ya an waye gari August din ya zo ya wuce ba ruwa. To shine ma da ya faɗa anan, faqalu mutirna bi nau'i kaza walau shi'ina la ba'asna fi kulli qaryatin nazira. Da mun so in ji Allah sai mu tayar kowace alƙarya mu turo mata manzo, yukawwifi ahlaha walakin ba'asnaka ila ahli alqura, mun aiko ka zuwa ga mutanen alƙaryu kullaha naziran li uzumu ajraka, domin ladan kai yawa ya rasulullah. Fala tudul kafirin, kada kai wa kafirai da'a fi hawahum a wajen son zuciyansu, wajahidhum kai musu jihadi, ka yaƙe su da qur'ani jihadan kabira, jihadi mai girma. Nan malamai suka ce jihadi na da'awa, ka kira mutane zuwa Allah, ka gaya musu gaskiya, ka fede musu abin da ba na daidai ba, babu abin da ya kai shi wahala. Dan za ka iya faɗa wani ya ce ƙarya kake, za ka iya faɗa wani ya ce ba gaskiya ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajahidhum, ka yi musu jihadi, ka yi ƙoƙari wajen kiransu zuwa ga Allah, jihadan, ƙoƙari ɗin nan menene? Kabira, mai girma. Allah yana faɗi a cikin Qur'ani, ya ayyuhal mudassir قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمنن تستكثر يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليل أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا lallai za mu jefo a kanka maganganu masu nauyi. Ashe ƙur'anin isar da shi akwai wahala, da haka shi ƙur'anin ma kansa yana da nauyi, isar da saƙonsa akwai wahala. Ba wanda Allah ya sauke wannan sai Annabi Muhammad. Don shi Allah ya ce wa da'ana an ka wuzirak allazi an kada zahara, mun sarriyar maka da nauyin da ya nauyaya ya taushe maka bayanka, shine wahalan isar da saƙo da wahalan wa'azi da isar da aikin Allah da bayyana wa mutane gaskiya. Annabi kai mun riga mun sauke maka, shi kadai aka sauke ma, amma kowaye dole sai ya wahala. وجاهدهم جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح حجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح إجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. wannan aya akwai tadabburi da lura a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya hada teku guda biyu. Da in ana karanta wa'annan ayoyin Qur'ani, wanda bai je inda zai ga irin wannan teku ba zai dauki abun kaman tarihi. Amma yanzu duniya ta riga ta hade, yanzu da zaka shiga kai Google ka binciki menene ake cewa Black Sea da sauransu inda suke haɗuwa, za a nuna maka gashi a hoto. Kaga ruwan kala biyu, teku guda ɗaya ta haɗa su amma ba su haɗewa. Da za ka je ka ci ko kofi da ruwan wannan bangare ka jefa su a can sai sun koma inda suke. Wannan dai an gani, za ka gani a cikin bidiyo ana nunawa. To Allah dan ya nuna maka shine mai ikon yi. Sannan kuma abun al'ajabi, wannan azbun furatun da milhun ujaj ai yana haɗuwa a jikin ɗan adam. Mace ce za ta ci abinci, in ta ci abinci za a fito da nonon da yaro zai sha. Nonon nan yana fita tsakanin jini da ruwan tumbi. Tumbin nan kashi, jinin nan najasa ne wari, amma sai a fito da nono wanda duk wanda ya tashi mahaifiyar shi ta shayar da shi sai da ya sha wannan nono. Alhali wannan nono
idan an haifi yaro babu wani abinci a duniya wanda za a bashi wanda ya kai wannan nono a wurinsa. Amma wannan nono idan aka je ba a jin warin tumbi a wurinsa bale warin jini. Ashe Allah yana da iko marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah yana da damar ya hada teku guda biyu a tsakaninsu amma kuma ba su haduwa. Wannan duka dan Allah ya nuna maka ikon sa ne. Shine waja'ala bainal bahrain hajiza a ilahum ma Allah bal aksaruhum la ya'lamun. Shine wanda ya sanya tsakanin teku guda biyu ya sanya musu shamaki. Amma kuma yanzu a jikinka idan kana yawo ga jini a jikinka, yanzu idan ka zo zaka tatso nonon akuya ko nonon saniyarka, zaka tabbatar da wurin da kake tatso wannan akwai jini, amma kuma jinin baya zuwa sai nono. Saboda me? Wannan dan ya nuna maka ikon ubangiji. Allah duk abin da ya ga dama zai iya shi inda ya so yayi. Haza shine Allah yake ta waja anna wa huwa allazi maraja al-bahrayn arsalahuma mutajawirain. Haza azbul furat, wannan ruwa ne mai daɗi, shadidul uzuba, yana da tsananin daɗi. Wa haza kuma milhun ujaj, wannan kuma gishiri ne mai zartsi, shadidul muluha, ga tsananin ganci. Waja'ala bainahuma barzakhan, ya sanya wani shamaki tsakanin su, hajisun la yaftaliqu ahaduhuma bil akhar wa hijran mahjura, kuma ya sanya wani shamaki abin shamakancewa. Ai sitran mamnu'an bihi ibtilaquhuma, wannan ya hana su haɗu. Yanzu abun al'ajabi, idan aka haƙa rijiya a nan sai a samu ruwa mai daɗi, a ƙarasa gaba a haƙa wata sai a ji ruwanta ba daɗi, kuma ƙasa guda ɗaya. Wannan dan Allah ya nuna maka a'a ko a cikin ƙasan akwai barzakh, shamakin da Allah zai sanya tsakaninsu. Ruwa mai daɗi baya haɗewa da mummuna, mummunan baya haɗewa da mai daɗi. Wannan ikon Allah ne, kuma yayi ne dan ya amfanar da mu. Tekun nan gaba ɗaya Allah ya sanya ta ruwa ne mai lami mai gishiri, baya shayuwa. Menene yasa Allah ya haka? Malamai suka ce abin da yasa dalili, da ruwan teku ba mai gishiri bane, da ruwa mai daɗi ne, duk sharan da ake zubawa da ƙazantan da ke shiga da fitsarin da ke shiga a cikinsa, da in aka ɗibi shekara 100 zai wari ya damu mutane. To amma da ya zama da akwai gishiri a ciki, wannan ruwan gishirin shi zai kashe duk wani chemical ɗin da aka zuba a wannan ruwa, sai ga ruwan ya koma yanda yake, ya haɗe wannan abu bai bar shi yayi wari ba. Wannan shine ikon Allah da yasa yi teku ya mai da ita ruwan gishiri. Yanzu a garin nan Lagos duk kwatan da take gudana da ɗoyinta da warinta shiga take cikin tekun nan, har yanzu bata gurɓatar da ita ba. Da ruwa mai kyau ne zai gurɓata, zai canza ya wari, amma da yake ruwan gishiri ne, shi kuma ruwan gishiri yana iya cinye duk wani chemical din da ya shiga. Ashe Allah ya da ya teku haka ya yi ta ne don ta amfana da bani adam. Shine haza azbul furat wa haza milhun ujaj. Sannan kuma waja'ala bainahuma barzakhan, sannan kuma hijran mahjura. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i bashara, وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا وكان ربك قديرا. وهو الذي خلق من الماء بشرا. Allah shine wanda ya halicci mutum daga ruwa. Idan aka ɗauke shi wane ne bashara ɗin nan? In annabi Adam ne, to an halicce shi tsakanin taɓo da ruwa. Idan aka ɗauke shi duk wasu halitta ne, to an halicce su daga ɗigon maniyi ne. Allah shine wanda ya halicci huwa allazi khalaqa min al-ma'i bashara, ay min al-mani insanan. Allah ya halicci mutum daga ɗigon maniyi. Waja'alahu nasaba, sai Allah ya sanya maka dangane. Kowane mutum idan bai da dangane na kaka hudu, to yana da nakasu. Ya sanya ma dangane na ɓangaren mahaifiyarka tana da mahaifa guda biyu, babanka yana da mahaifa guda biyu, sai ya zama garin duk yan uwanka ne. Wannan Allah da ya haka ya yi maka ne don ka samu karinci, ka samu rufin asiri, ka ji daɗi da walwala ko ina ka zagaya garin familin ku ne. Sannan bayan haka sai ya maka ƙari wa sihiran, ya sanya muku surukai. Za sihiran bi an yatazawwaja zakran kana aw unsa talabul al-tanasub, sai mutum yayi aure namiji ne ko mace saboda ya nemi at-tanasul, ya nemi ƴaƴan da zai haifa. Allah ya maku haka, da ya ga dama sai ya bar ku kaman itace a tsaye,
amma sai ga dama ya halicce ku kowane daga cikin ku ne da dangane bangaren uwa ko bangaren uba, sannan kuma yana da aure, auren nan idan ya yi sa akwai nasaba ta bangaren ƴaƴansa, duka wannan dan Allah ya samu a rufa mai asiri ne, ya ji daɗi ya rayuwarsa cikin walwala da kwanciyar hankali. Allah ya yi ma mutum haka, faja'alahu nasban wa sihiran bi an yatazawwaj wa kana rabbuka qadira, lalle ubangijinka mai iko ne, qadirun ala ma yasha, Allah mai iko ne akan abin da ya so. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه زهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. to shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kana rabbuka qadira wa ya'buduna ne min dunillah, suna bauta wa wani Allah ai al-kufar min dunillahi ma la yanfa'uhum, abinda baya amfanar da su bi ibadatihi wala yadurruhum, ba zai cutar da su ba bi tarkiha idan ba su bauta musu ba, wa huwa al-asnamu sune gumaka. wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira, lalle kafiri mai fito na akan ubangijinsa, ma'ana mu'inan li shaytani bi ta'atihi, yana taimaka ma shaydan a wajen bin shaydan ya bar ubangiji. wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira, bamu aiko ka ba sai dai ka zama mai bushara da aljanna, naziran mai gargadi, mukhawifin minan nar. qul ma as'alukum alaihi, ban tambaye ku ba ala tablighi ma arsaltu bihi min ajrin illa lakin man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila, wanda ya so ya riki hanya zuwa ga ubangijinsa, tariqan bi infaqi malahu fi mardatihi ta'ala, wajen yardan ubangiji, wala amna'uhu min zalika, bazan hane shi ba. wa tawakkal ala al-hayy الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وتوكل على الحي الذي لا يموت، فدوغر أكن سركي رأي الله وند بايا متوا، وصبه كي تسبيه ملتبسا بحمده، أي قل سبحان الله والحمد لله وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الله يا إسا يزمو مسني game da zunuban da bayin shi suka aikata, ai aliman ta'allaka bihi bi zunub wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma, Allah shine wanda ya halicci sammai da kasai da abun da ke tsakanin su fi 6 ayyamin, a cikin yini 6 min ayyamid dunya, ai qadruha ana nufin gwargwadon su, la'annahu lam yakun samma shamsun, domin ai a wannan lokaci ba rana. walau sha'a la khalaqahunna fi lamha, da Allah ya so sai ya halicce su cikin kibtawar ido. wal udul an, me yasa Allah ya karkata bai yi haka ba? mala yace maka li ta'lima khalqihi tasabbur, dan ya sanar da halittarsa komai za su yi a hankali. sun mastawa ala al-arsh, sannan ya daidaito akan al-arshi. huwa fil lugha sarirul mulk, a lugha in an ce al-arsh garo ne na sarauta. ar-rahman shine Allah mai rahama, badalan min damirin istawa, ai istawa an yaluqa bihi. fas'al ayyuhal insan bihi, game da Allah bin rahman, khabiran masani, yukhbiruka bi sifatihi, wanda zai baka labari game da sifofinsa. wa iza qila lahum, idan aka ce lil kuffar isjudu lir rahman, ku yi wa Allah mai rahama sujada, qalu wa man rahman, sai su ce waye Allah mai rahama? anasjudu lima ta'muruna, za mu yi sujada ga abin da ka umarce mu. bil fawqaniya wa tahtaniya, wal amru shine Muhammad, wala na'rifuhu wala zadahum hazal qawl nufuran, wannan ba abin da zai kara musu sai gudun gaskiya. na'am, to a bar shi haka ina ga ko da 45. to bismillah. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها
أكثر أوراد شكورا. Suna Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka albarkatun Allah sun ɗaukaka, ta'azama allazi ja'ala fis sama'i buruja, shine sarki Allah wanda ya sanya tauraru a cikin sammai, isna ashara, tauraru guda 12, akwai wanda ake ce ma hamlu da asau da jaza da sarfan da asadu da sumbula da marikh wal jadi wad dal wa hud wa hiya al manazil al kawakib al sab'a al sayyara al marikh wa lahu al haml wal aqrab wal zahra wa lahu al sawr wal mizan wa atarid wa lahu al jazaa wal sumbula wal qamr wa lahu al sultan wal shams wa laha al asdu والمشترى وله القوس والهود وزحل وله الجدي والدل. wannan tauraro ne da Allah ya magana a kansu, manazil guda 12 wanda malaman da suka san fannin hisabi sun san wannan. An sannan bayan haka Allah ya ce waje ala fiha aidan sirajan huwa shams, shine rana wa qamarun munira. Allah ya sanya wata ya zamo haske fitila, wa fi qira'a sirajan bil jam' أي معنى نيران، وخص الأمر منها بالذكر لنوع فضيلة، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الله شيني وند يسنيا muku dare khilfa, idan dare ya wuce yini yazo, idan yini yazo dare ya wuce. Haka Allah ya sanya su. Menene yasa Allah ya haka? Wai menene liman arada an yazakkara, duk wanda yake so ya ambaci Allah, yayi wani ibada, ko wanda yake son ya gode wa Ubangiji. A nan ne aka samu dalili, idan Allah ya kaddara kana da wani nafilfilin da kake na dare, ko kana da adadin surorin Qur'anin da kake karantawa, ko wani zikirin da kake yi, ko wani salati wa annabi kake, ko la ilaha illallah, ko wani tasbihi, idan dare ya wuce baka samu kayi ba, kana da damar ka sake dawowa da rana kai, saboda Allah ya ce ya sanya muku khilfatan, masu khalifancin juna. In wannan ya tafi ai akwai wannan. Kamar yanzu idan mutum kana bin sa bashi, in dai mutumin nan na Allah ne, tsakani da Allah yana sai ya biya ka bashi, ko da ya zo bai tarar da kai ba, ya tarar da yaran ka zai bashi. Amma in akwai ha'inci a zuciyarsa me zai yi? In ya zo alaji ya yi tafiya, sai ka ji an ce ya je da kuɗin ka ya sai wani kaya a wani guri. To a shi duk mutumin da ya zan Allah yake bauta, to ko da dare ya wuce akwai rana, ko da rana ta wuce akwai dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa Allah, inna Allah yabsutu yadahu bin nahar, Allah yana shimfida hannunsa na rahama da rana, li yatubu masi'il layl, dan ya karbi tuba wanda ya kwana dare yana sabansa. Allah yana shimfida hannunsa na rahama da daddare, dan ya karbi tuban wanda ya wuni yana saban Allah. Ashe idan muka lura da dare da wuni sun zama khalifofin juna. Allah ya sanya huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan أي يعرف كل منهم الآخر لمن أراد أن يذكر بالتشديد والتخفيف كما تقدم ما فاته في أحدهما من خير فيفعله في الآخر أو أراد الشكور كون ديك نفين يقوديا أي ما أنا شكر لنعم ربه عليه فيهما أتكنسو سو wannan shine nan ne ya kamata mu dasa aya, saboda ibadur rahman in mun dauki wannan har zuwa karshen sura kusa ana bayani akan abu guda ne. Alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah kuma ya yafe.